cikin yaran su muna da namu ciki. Ni ina da yara da yawa da ka roƙo na don Allah na mashi aka yi magana mu dan samu wani abu. APC ko ina har yau ko Kebbi State kaji an ce ga mataimakin gwamna har yau sai an nuna wace kun mutu faɗo akai. To yanzu kira da mukai tunda kowa ya rasa bayis don Allah a dawo gida a rike gida a taimaki mutane cikin 'yan kwanukan da sun ka rage na mulki. Alhaji Umar na mashayan jam'iyyar PDP kenan inda yawa shirin rana ba ta ƙarya warwarar zare da abawan dambarwar siyasar jihar Kebbi musamman kagaggen labarin nan na cewar wai sanata Muhammad Adamu Aliyu zai takara ne a jam'iyyar PRP mai mabudi inda na mashaya digin yayi watsin hatsi da wannan kagaggen labari. Bisa al'ada bai gushe ba sai da ya shafi kan al'amuran siyasar jihar Kebbi. Sai ku biyo mu. Lokaci irin wannan a siyasa daman ya gaji gadadda inda bisa al'ada za a yi ta'artabu da 'yan jam'iyya da al'umma domin ganin an ci gaba da ririta su da licinsu ko dai ta yaya su ci gaba da zama a inuwar jam'iyyar PDP da suke domin gujewa sauyin sheka tunda zara ba ta barin dami. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa sanata Abdullahi Adamu ya ce ya damu matuƙa kan yadda ake samun ƙaruwan masu fita daga jam'iyyar APC a Najeriya, inda ya ce babban abin rashin daɗi shine yadda a ƙarƙashin jagorancinsa ake samun wannan nakasu da tawaya. Da haka matsayinsa na babba ya ce babu shakka ya ɗau laifi tun da bisa al'ada daman ai babba juji ne, amma fa duk da haka ya ce APC tana nan kan taragon nasara ko gobe. Yanzu haka dai babban labarin da ke kewaye sararin samaniyar siyasa a ƙasar nan shine yadda ake hasashen ficewar ƙarin sanatoci 20 rigis daga jam'iyyar APC zuwa PDP da Labour Party ta Obi da ma NNPP ta Kwankwaso da kuma sauran jam'iyyu. Idan dai za a yi tunawa a 'yan kwanakin baya sanatoci 13 ne suka bar APC zuwa wasu jam'iyyu daban, kuma wannan sauyin sheka duka yana da alaka ne da yadda sanatocin ba su samu tikitin takara daga jihohinsu ba. Yanzu haka dai APC na cikin tsaka mai wuya idan aka gaza tarbo fuskokin waɗannan fusatattun sanatoci su 20, domin kuwa ko a laraban nan sanata Dauda Jika daga Bauchi ta tsakiya ya fita daga APC inda ya zama saura sanatocin APC su 67 kenan a zauren. Yanzu haka dai jam'iyyar PDP na da sanatoci guda 39, sauran ƙananan jam'iyyu na da sanatoci 4. Domin dakatar da wannan guguwar sauyin sheka ne kuma shugaban jam'iyyar APC sanata Abdullahi Adamu ya shiga wata ganawar sirri da shugaban majalisar dattawa Ahmad Lawal domin lalubo bakin zaren. Idan muka kunna kai cikin jam'iyyar PDP babbar mai adawa a Najeriya da jihar Kebbi kuma gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike ya rantse da cewar duk wanda Allah bai wa nasara shi zai mara wa baya, babu gudu babu ja da baya a jam'iyyar ta PDP. Kan haka ne ake ta hangen sa nan da can yana kai goro ya kai mari domin tattala jam'iyyar da 'ya'yanta. Kuma an gan shi ya shiga wata ganawar sirri a can Fatakwal din da Mr. Oribebi wanda ya fita daga PDP inda ya ce yana ganin kamar bata shirya cin zaɓe a shekarar 2023 ba. Ana ganin cewar waccan ganawa ba ta rasa nasaba da tausashi Oribeban wanda siyasar Najeriya ba za ta taɓa mancewa da shi ba. Shi ma gwamnan jihar Delta Mr. Ifeanyi Okowa wanda ya zama mataimakin ɗan takarar kujerar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP yana ci gaba da shan suka ga 'yan yankinsa da cewar dan me zai karɓi takarar mataimaki alhalin su kujerar shugaban ƙasar ɗungurungum suke da bukata. Da haka ne Mr. Okowa ya martani cikin ruwan sanyi da cewar Allah ne ba su cikin mutane da dama da suke so. Da haka ya karɓa da zuciya ɗaya kuma idan suka ƙara haƙuri da sannu ƙabilar Ibo wata rana zai samu tikitin takara ta shugaban ƙasar nan domin shi ma Ibo ne. Wannan kenan. Bari mu gangaro jihar Kebbi domin mu duba wacce ake ciki a PDP ta bakin Alhaji Umar na mashaya digi musamman kan abin da ya shafi jagoran siyasa garkuwan gwanda sanata Muhammad Adamu Aliyu halattaccen dan takarar kujerar sanatan Kebbi ta tsakiya a jam'iyyar PDP da ma sauran batutuwa. Sunana Umar na mashaya digi dan jam'iyyar PDP mai alamar lema. Jam'iyyar nan ta PDP da alama kun shigo ta kayan da na'in. Da ku da tawaga ku ta masoya da masu goyon bayan sanata Muhammad Adamu Aliyu. Abin da aka wayi gari a sanyin safiyar nan shine an ga fastoci na sanata Muhammad Adamu Aliyu cewar zai takarar sanata karkashin tutar jam'iyyar PRP mai mabudi. Menene gaskiya wannan magana? Ai Alhaji ba ko sai ai tambaya ba. Ai shi Adamu Aliyu jam'iyyar PDP ya shigo. Kuma na san mun yi hira da kai tun bai faɗi da kai nace maka mun shigo. Kuma har yanzu Adamu Aliyu har gobe dan jam'iyyar PDP na. Da shi da Mallamawan Kabi wanda yake Senate leader kuma ya aje mukami ne ya kowa duniya ta shaida
kuma cikin mutunci alhamdulillah. Saboda ka Adamu Aleru da Mallamawan Kebbi duka waɗanga mutane 'yan jam'iyyar PDP ne kuma suna nan jam'iyyar PDP kuma kowansu ɗan takara na a jam'iyyar PDP. To amma abun mamaki akwai wanda jam'iyyar nan ta PDP yake ganin cewar shine halattaccen ɗan takara na kujerar sanatan Kebbi ta tsakiya Malam Haruna Sa'idu kenan, inda ya yi hirarraki daban-daban ya shiga lungu da sako domin neman haƙƙinsa cewar har yanzu fa ba sanata Muhammadu Adamu Ali ne ɗan takara ba, shine ɗan takara. Malam Haruna ban so in shiga magana te ba don kaga abin da ya cimmai cikin mazaɓati, amma mutanen APC na jihar Kebbi suna ka tura shi. Me ya same shi a matakin mazaɓa? Sun kore shi, ba su gamsu da tahiya te ba. Mazaɓa ta Nasarawa a nan birnin Kebbi sun kore shi. Saboda kaga wannan ɗaya illa ce ga ɗan siyasa. Don mu da muka baro jam'iyyar APC mun ka dawo PDP, babu ran da za a hiso takarda a ce APC koran mu ta yi a mazaɓan mu ko a lokal government ɗinmu ko a jihar mu. A'a, tahiyar ce mun ka ga yaudar ta yawa mun ka bari. Saboda haka Malam Haruna yan APC ka tura shi. Don in ba tura shi suka yi ba, in ka duba lokacin da ya magana da El Hikaya, ai abin da sun ka ɗauka kenan yaran su abin da aka postin, dama abin da aka ce ma yaran nan ku posta kaza. Wanda duk bai posta kaza ba watan ga bai samun hakke ne. Cikin yaran su muna da namu ciki. Ni ina da yara da yawa ka roƙo na don Allah na musha ka yi magana mu dan samu wani abu. To saboda haka posta wannan umurni aka ba su. Ai akwai wani bidiyo na tsohon bidiyo tun ina mulki. Ai da an kai mai kuskure ma an ka sake ce an kai duk yaro dole sai ya postin dine. Da ni turo na gaskiya sai aka ce ku bari. To amma abu mamaki me ya haɗa buri daga da jam'iyyar APC suke mai mulki kuma ko ina suna da 'yan takarkarin su. Me zai sa har su shiga kula abin da ya shafi jam'iyyar PDP? Ai duk mutumin da a jihar Kebbi ko APC shi kai ko PDP shi kai ya san APC ta mutu ko ciki kake. Saboda haka shi yasa ba su da katabus, ba su da abin da suka gwadi, ba su da abin da suka iyawa, sai dai faɗa da shugaba jagora uba Senator Adamu Aleru, kuma waɗanga ba su iyawa. Sun ce su adda fati wanda kowa ya san ko da Adamu Aleru ya kawo Atiku Bagudu ya yi takarar gwamna 2015 ko esko guda bai da. Amma yau an ka ce a Adamu Aleru ɗin mi, Mallamawan Kabin mi, duk wani mutum mai sukuni an ka ce shi ɗin mi. To tun da kun ce abi liman ko a canza masallaci limamin ga. Mu ko da muke biye mun gane babu kabli babu ba'adi, amma mun kai hankuri. To yanzu mun bar ku, mun zo mun share gindi ice muna sallah, a ba mutane ilimi. Su yi sallah ƙarƙashin itace, yahi a basu da jahilci su yi sallah cikin masallaci ko mi kyau ne. To mun bar masallacin kamar da kuka faɗi, amma mun san ba masallaci na mun ka bari ba, wata illa ta kun ka dabebe gida da shi na koran masoya. To yanzu mun dawo nan kuma kun biyo. Kai in an ce APC jihar Kebbi suna jin kunya, Alhaji mi'a alaƙar su da ɗaukar rikicin PDP su tallata. Kaga bai dame mu, ai suna ga rikici na Shehu Koko. Suna ganin yaran mu na shiga ciki, mu bai dame mu ba. Dan APC na jihar Kebbi kowane na hijira ranar kaurawa da taimakon Allah ko da ƙarfe 12 kai sun kama ƙasa da yarda Allah su duka. To amma abun ban mamaki jam'iyyar nan ta APC ita ce fa mai mulki. Ka san karɓar abu hannun mai mulki abu ne mai matukar wahala. Anya babu shakku kafa a ce karfin hali kuke tun yanzu. Ai Alhaji mulki kahiri yayi ma al'umma adalci. Ya yi musulmin da ya gabe ma al'umma adalci. Kuma mulki mu musulmai muke, mun yadda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka mu mun san Allah ka bada mulki. Kamar yadda mun ka bi 2015 mun ka bi 2019 duka dai an ka ga bai kamata a yi tahiya da mu ba. A zazzage muku bai kamata al'ummar jihar Kebbi su unhwana da wannan gwamnati ba. Bai kamata a tausaya ma al'ummar jihar Kebbi ba. Mun ka ga abubuwan ba su yi. Duk lokacin da jagora uba Sanata Adamu Aliyu ya magana sai a ce ai shi kaza. To yanzu an wayi gari in mulkin nan kamar wanda suka magana suna da shi. To me suka tsoro mu da ba da mu da mulki. Su rike mulkin su kuma ina tabbatar maka wa mulki kan suna rike da shi amma amsan abu gare su sauki yake don da cin amanar da an kai muna mu da mun kabi tun ana cewa ku yi hattara da shi. To in Allah ya so an san mulki gare su ba ko lalura ta ba da taimakon Allah. To ka ce babu ruwanku da su amma ana ganin kuma yaran naku masu yan foste suna dariya kan wani abu can da ya shafi jigajigai na jam'iyyar APC a nan jihar Kebbi har dai abin da ya shafi matakin ƙasa a zaɓe da aka yi na fitar da gwani. Alhamdulillahi ai dariya daban shiga daban. Ni yanzu kaga na san duk yaranmu ba su ko damu da wada APC ta yi abin kunya wurin primary election na nan jiha ba. Kaga tun da mu yaran mu sun san cewa mu bisa nasara muke ba. APC ko ina har yau ko Kebbi State kaji an ce ga mataimakin gwamna?
har yau sai an nuna wa kun mutu faɗuwa akai. To ai mulki dan yaudara ne, wani salon iya siyasa ne, ai taku ne ake. Ai inda an iya siyasa da al'umma aka riko, a taimake su, a mutunta su, a tausaya musu. Haka nan na aka maganar riko al'umma. To amma matakin shugaban kasa an fitar da bias din kuma kun ta cewa gashi nan sun kasa fitarwa amma ai sun fitar. A'a ba su hitar ba. Mu addinin mu na musulunci bai yadda mu zaɓi marar lahiya ba. Kuma in akwai wani malami da ka gani musulunci ya yadda a zaɓi marar lahiya na kalubalance shi. Addini babu saurai. Kowane mutum an ka ce wane bai da lahiya. Addinin musulunci bai yadda ka dafa mai cewa shugabance ka ba. Amma kamar wani da ce ai Buhari to mu ko da mun ka bi Buhari lahiya telau. Amma tsuha na muka magana. Kuma alhamdulillah yanzu ya shekara 7 cikin na 8. Kuma rashin lahiyar jiki da ka zowa daban, amma rashin lahiyar irin ta tudumbu kaga ko da an ka tai ba ya tuta makarkata ma shi kai. Saboda haka alhamdulillah mu bai dame mu ba in sun zo su ada duk wanda suka azawa, amma dai addinin mu na musulunci kuma ga musulmai ni ka magana bai yadda a zaɓi marar lahiya ba. To sannan ka duba da kyau, kai na kai addu'a cewa Allah shi wa wane bayis ko shugaban ƙasa da ranka. Duk inda ka sa kafa ya sa kafa ina maka biyayya an ka waye gari da bai dan bai da to an ka iske da kai da shi ka bida ina addu'ar da kai mai ina amanar da kake kana rike da shi da ita to yanzu kira da mukai tunda kowa ya rasa bayis do Allah a dawo gida a rike gida a taimaki mutane cikin yan kwanukan da sun ka rage na mulki. To har yanzu dai bari mu da kai baya ina kan bakata na cewar karɓar mulki a hannun APC a jihar Kebbi wani babban kalubale ne gare ku jam'iyyar PDP. Musamman wanda kuka shigo ta da fari-farin nan. La'akari da jagoran nan na jam'iyyar APC a jihar Kebbi mai girma gwamna Sanata Abubakar Atiku Bagudu ya sha jagorantar zaɓuka muhimmai a jihohi ya samu nasara. Kwana-kwanan nan shine jagorancin zaben jihar Ekiti kuma ya samu nasara. To ina ga gida. Wannan ba ana ganin fa yana taya muku da hankali. Ka san kwamandan yaƙi ne fa na Baba Buhari. A'a, kwamandan yaƙi an kai mai yaƙi, amma yanzu ba kwamandan yaƙi ba ne. An yi zaɓen ƙananan hukumomi nan jihar Kebbi gudu ya yi, saboda ya san korin fate bai iya ci, kuma garinsu gidansu. Saboda haka maganan wai kwamandan yaƙi, ai kwamandan yaƙi gidansu yi kamata shi, in kwamandan yaƙi na kamata yanzu a iske birnin Kebbi tana da ayyuka ko ina na alheri, al'umma sun wadatu sannan a ce shugaban ƙasa ya taho ya buɗe ayyuka. Yau shekara cikin ta 8 ake ana mulki, har yau Sanata Atiku Bagudu bai gayyato shugaban kasa Muhammadu Buhari ya gwadi ayyukan da ya ba. Ai ba dole bane tun da akwai ayyukan dole sai shugaban kasa bude aiki. Akwai su kasa a gayyato shi. Ai mun ga gwamnoni na gayyata. Akwai wanda duk shekara sai ya gayyata. Saboda haka in akwai ayyukan ci gaba jihar Kebbi gaskiya na Atiku Bagudu ya yi su cikin shekara 8 don 8 aka cewa ba a cewa ba. To shi idan bai da idan ba shi da sha'awa sai ya gayyato ba. Shugaban kasa ya to a gwada mai ayyuka. To kufa bayan APC bane ina ruwa. Amma yan jiha muke kuma yan siyasa mai kuma yan jiha. To tahowa shugaban kasan da me zai kara? Abin da ya kara mu ga ayyukan da an kai shugaban kasa shi gani ya ba in gaskiya na yin akwai. Alhaji Umar na mashayadigin jam'iyyar PDP kenan a jihar Kebbi cikin zantawarsa da shirin rana ba ta ƙarya sai wani zukon da yaddan mai sama Allah a madadin wanda ya shirya Imrana Musa da Nura Ma'azu mai kai kawo da hidima ga shirin. Umar Kofar na isa na gabatar ke cewa ai juma'a lafiya daga nan gidan rediyon tarayya na Ikuti FM birnin Kebbi.